Tofa ana wata sai ga wata yanzu 'yan bindiga sun kai hari a gidan babban malamin addini Sheikh Murtala a Sada Sokoto. Idan ba ku manta ba, wannan babban malamin addini Sheikh Murtala a Sada Sokoto malami ne mai kira ko da wani lokaci abi Allah, abi manzon Allah, abi uwa, abi uba, sannan kuma mutum ne mai tona masu Bello Turji asiri da kuma iyayen gidan Bello Turji. To lalle irin wannan tonon asiri da ke 'yan bindiga da kuma gwamnatin ƙasa, to lalle shi yasa suka tsane shi kuma ba sa ƙaunar shi. To dalilin haka ne 'yan bindiga suka ɗauki alƙawarin lalle duk inda Sheikh Murtala a Sada yake bi ko kuma yake zama, sun ɗauki alƙawarin cewa lalle sun sai sun kashe shi. Shi yasa ko da wani lokaci wannan babban malamin addini yake cewa duk wanda ya san yana tsoron mutuwa, to idan fa ya fito yana wa'azi, to lalle fa ya koma baya kada suke ya kuskura ya yi gaba domin dai ya san yanzu duk wani mai wa'azi a Najeriya ya faɗi gaskiya, ko dai 'yan bindiga su kama shi su kashe shi, ko kuma gwamnati ta kama shi ɗaure shi, domin duk irin wannan magana da ya faɗa gaskiya ne kuma kowa san yana faruwa. Bari in bara ba ku misali na farko shine akwai wani babban malamin addini a jihar Kano mai suna Sheikh Jafar Adam, wanda shi ma babban malami ne, duk duniya ta san da wannan malami, inda ko da wani lokaci yakan fito shi ma ya faɗi gaskiya kuma ya gaya ma gwamnati gaskiya inda ta kuskure ya gaya mata. To amma shi ma irin wannan wa'azin da yake a wannan lokacin, to lalle gwamnati ba ta san irin wannan wa'azi nashi. To haka wani lokaci ranar Juma'a irin yau yana zaune kai yana cikin sallar asuba tare da shi da mamunsa, inda wannan 'yan bindiga suka shigo suka bude musu wuta, aka kashe jama'a da dama, aka kashe wannan babban malamin addini, haka kuma suka shiga mota suka kara gaba. Duk da dai wannan lokacin gwamnati ta ce za ta yi bincike domin a tabbatar da wanda suka aikata wannan laifi, domin a kamo su a hukunta ta da laifin da suka aikata. To amma dai har yanzu wannan magana shiru, har yanzu ba san wanda suka kashe wannan babban malamin addini ba. Kuma banda shi idan ba ku manta ba, a garin Zaria shi ma akwai wani babban malamin addini Sheikh Albani, shi ma haka 'yan bindiga suka yi mishi baccin ya taso daga makarantar shi karatu, inda ka bude mushi wuta tare da matansa da 'ya'yansa, inda aka kashe wannan babban malamin addini shi ma ba tare da yayi wani laifi ba. To shi za ku ga shi wannan babban malamin addini Sheikh Murtala a Sada ko da wani lokaci yake yin dattokaciya, shi ma san irin haka za ta iya faruwa da shi, domin shi babban malamin addini Sheikh Murtala a Sada ya ce kwata-kwata shi ba zai taɓa bin gwamnati ba, kuma ba zai taɓa goyon bayan ta ba. Shi kawai yana bayan goyon gaskiya, yana tare da gaskiya ne 100%. To kuma kun san yadda ƙasar nan take, tsarin ta ma da aka kafa kwata-kwata ba tsari ne akan addinin musulunci ba, an kafa shi ne akan dokar ƙasa. Kuma yanzu akan dokar ƙasar ma da aka kafa tsarin ƙasar nan, sai ka ga da dama yanzu su kansu mahukuntan ba sun cika bin dokar ƙasa bane ba. Domin yanzu idan mutum na da mulki a Najeriya, da gangan kai baka da mulki sai takale ka faɗa da kai magana, in kana da gida ya sa a rushe shi, sannan kuma ya sa a kama ka a tsare ka, domin su a dokar ƙasar nan tamu an ce suna da wata rigar kariya wanda duk laifin da mai mulki zai yi babu wanda ya isa ya kama shi hukunta shi. Kuma ko da ka kai shi kotu aikin banza ne, shi dai mai mulkin na farko ba za a gan shi ba, kuma ba za a taɓa kama shi a kai shi gidan yari ba, sai dai ka ga lauya ku dinga magana tare da kai da lauya. Shi kuma lauya ka ga ba kama shi za a tsare shi ba, domin shi lauya dama doka ne ta ba shi dama, ko da uwarka ya kashe ubanka ya kashe ƴaƴanka, to lalle fa sai dai ka kai kotu, kuma shi zai iya zuwa ya tsaya ma wannan mai laifi. In kuma ka kasa kawo hujja, a ƙarshe kuma a saki wannan mai laifi, kuma kai mai laifin da kai shi kotu, shi kuma ce lalle sai ya bi haƙin ɓata masa suna da kai. Shi kuma in ya kawo hujjoji na shaidu, a ƙarshe kai da aka yi wannan laifin kuma kama ka ɗaure ka. Lalle haka doka take. To shi yasa aka cewa shari'a lalle saɓanin hankali. To shi yasa yanzu kawai duk abin da mutum zai yi, to lalle fa ya dinga lura, ya dinga sa ido gaba da baya, saboda kamar yanzu da mutane suke faɗa cewa fa yanzu ba mutane ake kiwo ba, ba dabba ake kiwo ba, an dawo kiwo mutane ne. To kuma lalle wannan magana da Hausawa suka faɗa lalle gaskiya ne, haka yake faruwa. Kai ba ruwanka da mutum, baka san shi ba abin da ya haɗa ka da shi. To amma ko da lokaci shi nan ya sa ma ido, yana ganin shigarka, yana ganin fitarka, kuma kai baka zauna alaka da shi ta kusa ko ta nesa. Dan Allah dan Annabi, dan yau ne farkon zuwan ka wani tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi sharing ɗin bidiyon nan, kai lakin, muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla. Yanzu ka ji Malam Murtala shekaran jiya ranar Laraba, ranar Lahadi da Talata da dare aka zo aka kai mai hari a gidan shi. Hari aka kai mai, aka ɗauki mutum guda aka tsallaka da shi. Abin da aka tsallaka da shi don ya zo ya buɗe ƙofa su ko waɗancan da adda mota waje su shigo, kuma su adda bindigogi na wajen. Shi wanda an ka tsallaka shi ne don ɗaya buɗe ƙofa kawai. Allah ya sa Malam Murtala ya yi ji su, dama yana da kyamara da kai nuna mishi duk wanda zai shigo gidan. Yadda ya harbi ɗayayi biyu, dan iska shi ya tsallaka ya koma
su kuma waɗanda a cikin mota sun ka hizgi mota suka koma harbi. Shi yasa nake ce muku, kun san kuɗi da ta hurce, na ce muku ku yi tanadin makamai ko? Akwai hanyoyi na doka waɗanda ake riƙa bindiga, to ku yi ƙoƙari yadda kuka san kuna da bin hanyoyi na kusai gida ku gina, to ku bi hanyoyin na doka. Kuɗin bindiga ba su kai kuɗin gida ba, tunda akwai hanyar doka, ku bi hanyoyin doka ku mallaki bindigogi. Wallahi yanzu mallakar bindiga da kuka gani ya yi duk abin da za ka riƙa, ya yi mai gadi, bindiga ta yi mai gadi. Abin da ɗaya ya bindiga ayatul kursi, ita ɗaya ta yi bindiga. To ku riƙi askaru na neman tsari, kuma ku riƙi wanga kanan tanadi na gafili, kowane ku riƙa. Ai annabi ya san da ayatul kursi, ya san da azkaru duka da neman tsari, amma Allah ya saukan mai da ayat qur'ani, wa iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Duk annabi ya san da waɗannan. Ba wai addu'a babba ce, addu'a wasayful mu'min, makamin mu'mini ce addu'a. Amma kuma duk da haka Allah ya ce ma musulmi su ku yi tanadi, ku tanada musu min quwwa, abinda kuka samu dama na karbi. Kuma annabi ya fasar karhi na ala innal quwwata ram, abinda a karfi shine harbi ba, yanzu shine karfi ba, kuma ba harbi kibiya ba makami bace yanzu ba. Kibiya makamin karamin dan ta'adda ne, karamin dan ta'adda wanda ka zuwa da addashi, wannan kai kana iya hukunta ta da kibiya. Amma babban dan ta'adda mai bindiga babu abinda an magani ne bayan bindigar, don ita a ƙarhi ne, in koyo ji kana da ita to ka kare mai ƙarfi kenan. To yanzu inda Allah ya taimaka malam Murtala yana rike da bindiga, a ƙaddara a ce hannunsa keke ba, an gama ta da shi ai, an gama ta da shi, kuma da an ce an ta da shi to ɓanna ta yi. To muna roƙon Allah kai ka san mai hannu cikin wanda matsalar, ba mu sani ba. Allah kai ka san mai hannu, kowane na Allah ka to da mishi asiri, kowane na Allah ka kankatar da shi, Allah kowane na Allah ka fito da shi ga hili, Allah ka to da shi. In malami ne Allah ka ɗaya da mai albarka, kuma ka tona mai asiri. In sarkin gargajiya ne Allah ka wacce gargajiyar ta shi, Allah ka kare, kuma Allah ka wacce rawanin shi da alkyabba. Allah in ɗan siyasa na Allah ka biya mai bukatar shi. Allah in wani mai kuɗi ne ɗan kasuwa Allah ka wacce kasuwancin shi. Allah ka talautar da shi, Allah ka tiyatar da shi. Allah kowane na ka sani, ko ina yake. In turjin gida ne, in turjin waje ne, Allah kana ganin kowanensu. Allah ka halaka kowanensu. Allah turjin gida da turjin daji Allah ka kare su, Allah ka tona musu asiri, Allah ka kankantar da su. Yanzu jama'a ku dubi abin da ka faruwa a Zamfara. Duniyar cikin masallaci fa an ka zo an ka kwashi mutane cikin masallaci. Shin yanzu wani musulmi ne ka zuwa masallaci ya kwashi mutane?